Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni mai magana suna na Umar S. Kalisu da ke magana kan karatun tafin hannu. Za ku same ni a ilimin tafin hannu TV channel, kuma za ku same ni a ilimin tafin hannu TV channel ko karatun tafin hannu a TikTok da YouTube. So, yau ma za mu yi magana kan abu 3 zuwa 5 a tafin hannun mutum. Amma me yake hannun wannan bawan Allah, mun ga wannan abu a wannan zone din da za mu yi magana a kai. Bayan haka kuma za mu yi magana a still a wannan zone din. Mai haka zan magana akan wannan. So kafin nan me zan fara ka farko shine na jawo abin da muke kira da headline din shi, umbrella din shi, umbrella din shi ya zo ya kalli nan portion din, ma'ana ya kalli nan ƙasa, wanda ana abin da yake represent ya nuna cewa zai kasance mutumin da yake da yawan nazari, yawan tunani, haka kuma zai kasance mutumin da yake da tunani mai kyau tare kuma da lissafe abin da yake representing kenan. Abin da yake nuni sila nan yana nuna cewa zai kasance mutumin da idan zai yi abu zai yi shi ne da zuciya guda, kuma zai kasance mutumin da yake da zurfin tunani da kuma hikima. Abin da yake indicating kenan. To bayan haka zai kasance mutum mai saurin yanke hukunci da saurin yanke shawara. To mu tafi zuwa din da za mu yi magana akai shi ne muna ganin fish, wanda za mu kira shi da double fish. Kun wannan double fish ne, ba za a kira shi da double triangle ba, sakamakon shi double triangle haka yake kasancewa. Idan ya haka zai yi haka, misali a ce wannan triangle, sai kuma still a nan ya zanto akwai triangle ko kuma wani abu haka makamancin haka, a ce triangle ne misali. To wannan dai ana kira shi da double fish, wanda ba kowa ne hakan yake iya bayyana a hannun mutum ba, amma sai idan mutum ya bayyana cewa yana da irin wannan, to aiki mafi cancanta dacewa a gare shi shine irin aikin office, harkoki da ke alaka da kayan ma'adinai, ko kuma aikin da ke alaka da aikin banki, ko kuma aikin da ke alaka da aikin hada-hadan kuɗi, ko da harkar canji ne, ko da aikin POS ɗin ne misali. In dai mutum na yi ɗaya daga cikin wa'innan ayyukan a fagen babi na neman kuɗi, to tabbas abu ne da zai ga cewa ya dace da shi, ko kuma ce abu ne da zai ga cewa zai iya yin wannan abun ya samu kuɗi da shi. To idan muka da muka kalli shi kuma wani X ce, wannan X ɗin matsala ce gaskiya a hannu in ta bayyana, wanda abin da ita take representing, tana representing mutumin da zai zamto cewa ana mai hassada ko kuma maƙiya, ko kuma irin mutum da maƙiya sukan iya yin tasiri a rayuwarsa, wanda gaskiya sai a hankali, saboda bayyanarsa idan tana hannun mutum yana iya nuna cewa mutum zai kasance zai fama da mahassada ko maƙiya a babi na rayuwa. Abin da yake representing kenan. So sai mu ƙara matsawa gaba kaɗan mu ga kuma me abin na gaba yake magana. So abu na gaba kuma da za mu ɗauka, sai mu ɗauki wannan zanen da ya haka, ya zo ya haka, wannan kun ga ya zaba da kaman crossing line ko. To su dama wannan zanukan majority gaskiya suka fito sukan yi magana kan family issues ne, yan wasu shakwaki haka suke da alaƙa da gida ko dangi dai, abin da yake representing kenan, ko yan wasu damuwoyi dai haka dai da ke alaƙa da gida. To wanda inda ɗan abin da za mu kalla nan, wani in bai san karatun ba zai iya cewa haka ma'ana yake ba da representing. So wanda ba zai bada wani representing na ma'ana ba, sai dai kowanne za mu kalle shi a matsayinsa daban kafin sai mu haɗe su. In muka ɗauki wannan money line ne, inda yake bada labari shi a karan kansa akwai samun kuɗi a tattare da shi, sai kuma ya ci sa'a cewa yana da faith line da ya zo ya crossing ya taho duniyar moon, wanda shi kuma wannan ba faith line din representing din da yake yana nuna cewa ko da in ya tafi wata ƙasa ya aure, ko wani yake aure a gurin, sanadiyar auren ya samu buɗi ta sanadiyar ita iyalin, ko kuma ya zamto cewa yana harkan tafiye-tafiye ko sanar ke da alaƙa tafiye-tafiye, ko ya zamto cewa ya tafi gurin yana rayuwa a wannan gurin, sai wani sana'a ya zamto yana sana'a a wannan gurin, abin da yake representing kenan. To amma me, tun da suka fito a haka, still akwai abin da ke karfafa wannan bayanin, shi ne shi wannan travel line ɗin da ya fito. Travel line sai ba da labari cewa confirm tafiya, akwai tafiya ta tare da shi zuwa wani yanki yana representing wani yanki a ƙasar da yake, wani yanki a Afirka misali, dan Afirka ne misali da yake, ko wani yanki a duniya. Wannan ba irin zanen da za ka kalle shi a matsayin tsakanin garin da yake bane. Wanda bai kalli bidiyo na a YouTube akan abin da ya danganci zanen tafiye-tafiye a hannu bai je ya duba ya gani, zai iya gani zanen da yake da shi da kuma irin ƙasar da zai iya zamto ya yi rayuwa a wannan yankin. To da ya bayyana wannan abu sai ke nuna cewa confirm zai yi tafiya, in yayi tafiya kuma takan iya yiwuwa tafiyan da zai yi ya zanto cewa arziki ko nasara ya bayyana mishi a tattare da wannan gurin da ya tafi, ko kuma a wannan gulbin wajen da ya tafi, zai iya samu ɗaukaka a wannan wajen, musamman in ya zamto yana harkan karatu,
harkar da ke alaka da ilimi misali, ko harkar da ke alaka da makaranta, abu makamantan wa'innan. To abin da yake representing kenan idan muka kalli shi wannan babi din, ko kuma shi wannan karatun abin da yake nuni kenan. To connection din haduwar su a nan din su abin da suke representing kenan. So amma kowanne yana matsayin ma'anan shi daban, to sai ka dunkula ma'anan ka bada bayanin da yake labartawa a tattare da mutum. To idan ka ba mutum haka shi ne zai ga cewa haƙiƙanin rayuwar shi kake magana a kai. Kada ku manta ni ne naku Umaru S Calypso. Za ku same ni a 070163330007. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.